Aba garin nan duk ya biya bushe mun nema kuɗin babu. Ni na magaji kawai ni yanzu na koma tima gaba ba wani aikin da nake yi ka gane ai. Kai wanda kai ma kana sana'a kwali in yaro ya zo da ƴan kwalin shi za ka yi hobka kwace. 5-10 ka bashi. Kai su ma yaran yanzu an kare suke ina da yawa sun san kuɗin ka kwadin ma yanzu ya rage. Wai aboki na wata sana'a zamu anya ba sata zamu fara yi ba kuwa. Mana kawai mu samu bindiga mu je kawai mu hau titi kawai komai ta fanda mu fanda. Ina za a samu bindiga. Wannan shawarar taka ta yi amma ina za a samu bindiga. Kai ina ma gallan mai hankali ashe baka da hankali. Ai ni nan daura ka ne yanzu me zaka ce in banda abinka kawai ina ma za mu samu bindiga. Mu je mu samu bindiga mu hau kan titi inda 'yan sandan Najeriya suke aiki yanzu. Aiki suke tukuru kawai su zo su harbe mu ba mai kuɗi ba mu ba mai komai ba aka ce mu ba zai yi ba wallahi. Kuma fa magana ka haka ne ɓangaren rungumar tarbina. Ko cibolan nan ba za a koma ba kuwa. Gwangwan. Da ai mun yi tare. Gwangwan. Ai ina. Ai gwangwan ban ji da daɗi ba. Ina gaya ma a lokacin da nake da uga wai babu dama fa ka gane a dan ajje dan buta irin na karfan nan dan tugunya ya kaji an samu mun dauka man kai. Tunda ne sati a station da kyar uba lage lugar kwan matasan ba da koyo beli na tun daga lokacin ban ƙara harkar gwangwan ba. Ni ma ta bace makaman a Lagos sadda ya je da motar shi. To ni yasa ne yanke shawara ka gane yarinya inde ba yan minista ko wata yan gwamna ka gane ko yan shugaban kasa ni kawai no wasting time no delay. Sai ka dinga ɗebo Kano ba gammo ka tsaya ka samu kuɗin mana ka kama sana'a. A to ai ni sana'a kenan ai zaman nan ma da muke yi sana'a ce dan wata za ta iya zuwa ta gitta ka gane mutum zai iya zuwa ya wuce yadda kuɗi mu dauka ai dai sana'a ce ai. Yarinya ta dawo kaga alamu kana da mai. A ba wai maganar jaka bane wannan fa gidan malam Tanko ne ba ko sisi ba sa da shi. Duk bilicin fa kai yanzu matan yanzu kai ai kana ganin yarinya an dai ba wai yanzu an ce Najeriya babu baka sai ma ka je Kano abin zai baka mamaki. Annabi baladan agajin nan da yake bin mata yanzu yake yi. Tan kudin shi ya kare duk kudin da yake da shi ya kare. Ka gane bin mata yake yi. Mun san komai. Duba saddaunan matasa. Da shi da Abdul Aziz. Kai kana maganar sardaunan matasa shi ma fa sai da ya tashi ya nema. A mun san komai da satan agwaji aka tara kuɗi.